yanzu Kwankwaso ya da APC ce ba zan bai kawo takarar sanata ba, yace ya zo a zauna lafiya. Shi shugaban kasan na Najeriya irin wancan ne da zai zama masa ido? Misali zan baka, ko ku a kawo Sumaila ya da APC, ai Kwankwaso ya da APC ya ce mu hana Kofa takara, shi ke bada takarar? Shugaban kasan namu zaune zai zama mai ido irin wancan ne? To yanzu shi Kwankwaso sai ya zauna yana karɓar umarni. Ya umarni? Ai ya san dimokuraɗiyya ake, ba umarni ba ne, maslaha ce. Ya san maslaha ce, ai shi isa baya son shiga babbar tafiya, ya fi so ya zama shine uba a kowane abu, a nan ya gagara yi. To Garba, yanzu irin karɓe-karɓen nan dai na can Filato ɗin, nan Kano ma makon nan na ga kun karɓi 'yan majalisun tarayya. Ga Kofa, ai kaga ga Sagir Koki, Amiru, ga Kwankwaso ya yi taro. Kaga ka kyale su, ai duk wanda bai ci bari ba wallahi sai ya ji hoho. Kuma zan gaya maka wata magana, a ɗaka muke yin siyasar Kano. A ɗaka? A yanzu a ɗaka muke yin ta. Kamar ya a ɗaka? Bata fito ba. Waɗannan mutanen da kaga ana karɓa da saura, yanzu ai kwanaki da na gaya muku na ce da ku mutanen suna na zame ta karɓa a hankali, yadda ya karɓi namu ya kada mu mun karɓe nasa mun kade. Akwai wanda suke ganin har yanzu zancen Garba zancen banza ne, su kansu yan Kwankwaso ya da yawan su ko, amma abin sha'awa na ƙasar su duk sun yarda da abin da Garba yake. To iya yanzu kurum mu zo mu zabe ta Kwankwaso ya za su kada mu a yanzu. Iya yanzu din nan yadda muke yanzu da yan majalisar da muka karba. Wai masu dangwala kuke karba? Masu dangwala to dan da Allah na tubo, ita siyasa ba dan dangwala ne dan siyasa ba. Amma ka rabo jagora ai yana nuna maka alƙibla ce ai. Ai shi jagora kaman ƙyauren kofa ne. Idan ka same shi ka samu gida, idan ka bude shi ka bude gida. Duk wani mai matsayi a gwamnati a siyasa zababbe ba abin yarwa bane, ba abin wasa bane. Saboda mutane suna son alkhairi, bari ga yama. Duk sanna kai wa mutane alkhairi ka kyautata musu, to shiga daka ka kunciyar ka za su kare ka. Sakamakon kyautatawa. Abin da ba a so mutum ya zama marowaci, ya zama azalimi. Yanzu kokin nan da muka karba shi kadai, ka kallaci irin mutanen da yake kyautatawa a Kano municipal. A babucin nan ya daure masa gindi sai ya bashi aikin biliyoyi. Duk gore-gore nan da Kwankwaso yake kana zuwa kana samun biliyoyi, mu ba mu ce ka ba mu ba. Duk fa da kokin nan da kake kallo yau ya da cikin mu. Kallaci taron da Kwankwaso yi a jiya. Aka ce 'yan municipal sun jaddada goyon bayan. To kallaci taron sa. Kallaci taron Kofa, ka ɗauko su a waya. Abinda mutanen da Kofa ya tara Kwankwaso ya tara. Mutum ɗaya bai kama ya ce wani zo ka cire hularka zo mu karɓe ka. Mutum ɗaya tak a taron nan. Abinda Kwankwaso zai zo yi taro. To ko daga sunan wanda aka karɓa Garba Kore ai an ci ku kaga me gaskiya fa aka karɓa. Kaga ai motsi ne ya fi zaman banza. Ai ni kunya ma ni ai da ma zai shawara da an shawara da yin ce kar ku karɓi kowa. Ko yi taron ku gama, ko ku zai haɗa ga mutum hannu ɗaya tak ya cire man hula kada ya samar hula ya karɓa. Ai kaga duk wanda ba bai ji ba shawarar nan fa da muke basu ba mu kaɗai muke basu ba, su kansu a cikinsu da masu hankalinsu suna gaya musu cewa me abin da ya kamata a siyasar nan, kar ta zama ta farko kar ta zama ta ƙarshe. Ai na ji 'yan Kwankwasiyar sun bazama suna ta kira a dawo Kwankwaso a taho jam'iyyar APC nan. To ai sun fara gane gaskiya ne. Shi ka san dan adam akwai mutumin da ko shawara ka bashi zai yi abin da ka ba shawara ba zai yi ba. Shine mai girman kai kenan. Allah da kansa ya ce baya tare da mai girman kai, baya son mai girman kai. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waye mai girman kai, yace wanda baya karban gyara. Mafi girma shine wanda baya karban gyara. Ka san abu daidai ne amma saboda an ce gyara to ba zan gyara ba dan kana ce shawara aka bani. Duk suna sani. Duk abin nan da 'yan Kwankwasiya suke faɗa na a dawo APC da mu muke kira da muke ƙaunar su muke cewa su da duk sun san gaskiya ne. Ba wanda bai san ba gaskiya, ba wanda cikin su ba wanda bai san cewa wannan zancen gaskiya ba ne. A to don me zai dawo, ai wanda zai ce ya dawo, wace wancan za ta ce ya dawo. Yana nan dan adam kenan uwa girman kai mai na zago, an Allah ya dora maka na zago to kaga bar tashin hankali. To wannan abin kadai alƙibla ne Malam Amiru, alƙibla ne. Alƙibla? Ka kallaci. To Garba ina alƙibla ga Kwankwaso da Ganduje suna haɗuwa a ɗasa a yi raha. To yanzu wannan abin ƙaramin farin ciki ne. Wannan abin da aka yi a gidan ta'aziyyar nan
ta gwamna tsohon gwamnan Bauchi Adamu Ma'azu da mahaifiyarsa ta rasu karamin farin ciki ne wannan abin Amiru dan da yake da hankali a arewacin Najeriya bai kwana yana farin ciki ba wai magana Kano ba ga Kwankwaso ga Ganduje Kwankwaso ne yake cewa ai hoto ai ka san yayi sanyi ya dawo mutum a wannan abin da kadai inda ne wallahi ba zai ba in yi haka da kansa idai kon Ganduje ya huce yanzu Kwankwaso yayi sanyi ya ai dole dan ma ya ki karasa ragowar matsalarsa ya tsalle ya dauko kafar dama ya sa ta a gaba ya jawo tagun ya hawo da ita shikenan ya gama hawa taguwa ya shiga ya hau tudun mantsiran siyasa yaki ba so ni ai abin da ya fito yanzu wannan abin da ya faru nan ba ma shi kansa Kwankwaso da Ganduje ba ai abba gida ya haɗu da Kwankwaso an yi gaisuwa ta mutunci Kwankwaso da Ganduje sun haɗu an yi gaisuwa ta mutunci Abdullahi Abbas da Kwankwaso Abdullahi Abbas da Faizu sun haɗu a airport an yi hoto an yi gaisuwa ta mutunci ai duk ƙarya ce da sannu kuma abin da muke faɗa zai kasance abin da ya rage yanzu a yi wa zuciya faɗa kawai a ce komai ya huce shi ya rage amma me ya kai wannan abin sha'awa abin da ya kai wannan abin farin ciki a gurin mu yanzu Garba Kore mutanen nan da kuke karba irin su kofa su kokin nan da wasu da dama da kuka karba yau idan Kwankwaso ya zo wai sun taɓe ne a siyasa akan me za su taɓe wato kaga wannan ita maganar da yawa mutane sukan tambaye ni har a waya su ka san ran da Kwankwaso ya da Ganduje ban san iya waya da dauka ba ranan nan ai ba ma a Kano ba daga jihohin nan na arewa Alhaji Garba Allah ya kusan cika ma burin ai ana jin mu duk motsin da muke ana ji ai ina ta godiya ina nagode a turo min ni ban san iya wannan turo min ba to haka na haduwar da aka yi da Abdullahi Umar Ganduje da mai girma gwamnan Kano Abba Kabir ita ma wannan haduwar na karɓi waya na kuma karɓi hotuna na test da sauransu to abin da yake faruwa yanzu a cikin APC babu tsama ai akwai hasada da rigima a cikin mu ko babu akwai ai su ma a cikin su akwai a NNPP to ai gwara ma mu da muke tsamar da rigimar ai har yau Kwankwaso ya ba su karbe mu ba dan majalisa nawa suka karba sanata nawa suka karba a cikin mu misali nake baka to sufa tabbatan ma ta su tafi matsamu ta mutsami fita suke yi ai an ce wai kuɗi kuke tilawa masu to kuɗi ƙarya ne ai kaga abubuwan nan da yawa mutum ya ce ka ci ka san su raina ka yi kaga na farko kuɗi lafiya dan namiji ne mace in mace ce namiji sannan kyakkyawan muhalli mota mai kyau san sa riga mai kyau ai dole ka je ne maka gori na kana son ka sari ka ci ka sa rasa yi amma shi ma ya samu zai sa waɗannan abubuwa ne ga su nan ba a gori a kansu saboda aka ce wai kuɗi wasa ne inda za a bada kuɗi kowa zai bada kuɗi ai za a bi shi to me kake nema shi kuma kuɗi mahaɗin rayuwa ne duk abin da kake so za ka yi a rayuwa kan ka samu kuɗin da za ka yi a rayuwa to yanzu Garba wai mutanen can dai sun taɓe ne ko kuwa suna nan susuwa su waɗanda kuke karɓan nan mana ya za a kira taɓewa kamar ɗan majalisa ya taho daga NNPP ya taho APC to ya gina siyasarsa ya raya kuna ta kira Kwankwaso ya zo to in sun dawo da faɗa suke a can din da suke tsama in sun dawo ba za a zauna tare ba sannan Kwankwaso ya zo sai ya sake ba wa kofa ko ya to ya zai yi siyasar ce yi kai yanzu Kwankwaso ya da APC ce ba zan bai kawo takarar sanata ba yace ya zo a zauna lafiya shi shugaban kasan na Najeriya irin wancan ne da zai zama masa ido misali zan baka ko ku a kawo su ya da APC ai Kwankwaso ya da APC ya ce mu hana kofa takara shi ke ba da takarar shugaban kasar namu zaune zai zama mai ido irin wancan ne to yanzu shi Kwankwaso sai ya zauna yana karɓar umarni ya umarni ai ya san dimokuraɗiyya ake ba umarni ba ne maslaha ce ya san maslaha ce ai shi isa baya san shiga babbar tafiya ya fi so ya zama shine uba a kowane abu a nan ya gagara yi koran nan da ne lissafi akwai maganganun da nuro da su mutane da dama suka yi ta tambaya ba sai wani bugun ya ce ai Garba sa'a ɗaya za a yi cewa abba gida wai ine mu Tinubu ya taimaka Tinubu sa'a ɗaya za a yi Kwankwaso ba zai fasa takara ba to tunda Kwankwaso ba zai fasa takara ba kako abba gida ba zai ce zai yi Tinubu alƙawarin ƙuri'a ba kako Tinubu ba zai saurari abba gida ba ko yayi alƙawari ƙarya yake yi ba za ƙuri'a Kwankwaso tana nan za su tare su baki ƙuri'a sa Kano to kuma Tinubu ƙuri'a yake nema a kowace jiha
kaga ashe ko lalle dole Tinubu ya haɗa kai da mu ya taimake mu mu zo mu ci zaɓen mu a Kano. Wannan dole ne, kowanne abu yana da uba, kowanne tafiya, kowanne matsaya, kowanne makaranta sai an samu jagora, a kowanne kasuwa da jagoranci, haka siyasa. In babu jagoranci babu ita. Kwankwaso jagoran 'yan kwankwasiya ne a jihar Kano. Tinubu jagoran 'yan APC. In ya shigo APC kuma jagoran kowa. In ya shigo APC jagoran mu ne. Ai dama mu uba ne a wurin mu, ba mu taɓa raina shi ba. Har ma waɗanda suke faɗan da shi. Wane baya ganin sai duka ya gashe shi. Mu ne ma muke iya faɗa a rediyo kai tsaye saboda mu ba za mu yi munafunci ba. Amma mutum nawa ne zai rabu da Ganduje in ya ga Kwankwaso iya faɗi ya faɗi ya gaisuwa ya ce sa a yi haƙuri, sai haƙuri. Ka san mutanen kai kai haka zaka zauna lafiya da su, nawa ne yi Kwankwason da zai faɗa. Ai mu ne muke iya zuwa rediyo mu ce Kwankwaso uba ne kawai a bayan ido. Ai a gaban duniya saboda babu ruwanmu da kowa, ba ma tunanin kowa ko ya ba mu ko ya hana mu. Amma duk yawancin zababbin nan a APC in sun ga Kwankwaso ajeje kansu suke su je su duka su gaishe. Ai da ƙarya ce. In ya shigo yana nan a matsayinsa na uba ne na siyasa, uba ne na mutanen. Zai bada takara ga wanda yake so. Ba zai bayar ko ya bayar ba. Ai dole in ya shigo biyu za a raba tsarin. Akwai kasansa akwai kasanmu. Amma dai mafi girma shine haɗin kai ya fi kowane abu daɗi. Wannan shine abin shawara, shine abin